Wayarka ta ɓata ko tana shirin ɓata? To ga mafita, saboda kar abin da ya faru da ni ya faru da kai. Don haka in kana son wannan, ka biyo ni ka kalla abin da zan yi dalla dalla. In har Allah wanda ka kalla wannan bidiyon dalla dalla, ko wayarka ta ɓata ko kuma wayarka tana misali ba fata ba, idan ta ɓata nan gaba za ka iya gano ta, ko kuma za ka iya yin tracking nata, ko ka yi erase nata, ka resto kenan, ka goge komai na kanta, ko kuma ka yi ta kara. Duk wani abu za ka iya control nata gaba ɗaya ko da ba ta kusa da kai. In dai tana nan, mu je cikin bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. Ka shiga setting naka, ka nemo setting naka ka shiga, sannan sai ka taɓa gurin da aka saka app management sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi sai ka yi ƙasa, ga wani guri nan da aka rubuta special app access, gashi nan yana nunawa da icons, sai ka taɓa shi ma. Sannan sai ka yi ƙasa, gashi nan zaka ga wani guri da aka rubuta device admin apps, gashi nan zaka taɓa shi. Idan ka taɓa shi haka, ga su waɗannan guda biyun, ga wannan gashi nan, ni za ka ga deactivate this device admin app, ni na riga na haɗa da wayata kenan. Gashi nan wannan za ka ga shi ma track lost phone, kaga tracking idan wayarka ta ɓata kenan. Gashi nan file hub, shi ma duka na riga na yi. Idan aka haske sai ka taɓa wannan icons ɗin, ka kunna su kamar na wannan. Idan shi kamar suna yanda wanda yake, sai ka taɓa su ka dawo da su kamar yanda na wannan yake, ka mai da su ka saka su a cikin wayarka. Idan a kunne suke kuma za ka iya ka bar shi haka. Zan yi bidiyo akan yanda za ka yi tracking wayarka da waɗannan application ɗin, yanda za ka yi tracking wayarka da wannan application ɗin yanzu. Na gode. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka subscribe ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora irin waɗannan na dabarun yanda za ka kula da wayarka. Na gode.